dab da zan hau hutuban nan ake turo min wani video clip na wani kare cikin karnuka, na wani wulakantacce, wani kwashashen albarka a tattare da shi, ya tsaya ya kafa wa kansa kamara, yana zambo, yana waƙe, yana cin mutuncin ɗaya daga cikin malumman da suka wahalar da lokutansu, suka sarayar da rayukansu a lokacin fitinar Boko Haram. Wallahi bawan Allah nan Profesa Isa Ali Fantami, idan ka san abin da ya maka a baya, ba kowa bane da kuɗi za a bashi ya yadda ya fito irin wannan abin da ya lokacin da ake fitinar. Bawan Allah ne a zahiri, Allah ya yi masa ni'imomi da dama, kuma Allah ya jarabce shi ya fito daga ɓarayi na abin da ya shafi malinta. Bawan Allah ne da a zahirin abin da ake gani, zahirinsa zahiruhu sala, abin da ka ce na baɗini da kaza da kaza, ina da laifi a baɗini, kana da laifi a baɗini, to waye kai ka bincike cikin baɗini? Amma duk ba wannan bane abin mamaki. Idan ɗan duniya wanda mawaƙi, wanda yake maroƙi ya shahara da irin haka, idan yayi ba abin mamaki bane. Wanda yake mai addini, ɗalibin wannan bawan Allah, an daɗe kai ma ana ganin ka a wannan harkar, a zo ana kutuntuma ashar, kana jin daɗi, kana raha, kana murna, wai saboda ai kun haɗa siyasa, amma a da kuma kana yabansa, kana a fito irinsu su ake nema. Me damuwarsa? Kawai saboda ya haɗa hanya da waɗanda suke iyayen gijinka, ba su zama maka ɗagutu ba kenan? Damuwarsu kawai dan menene za a haɗa gari, bai fito a nan ba ya fito a can, don haka a zage shi mu ji daɗi, a gaya masa komai mu ji daɗi, a dinga siffanta mutum mahaddacin Ƙur'ani, masanin shari'a da ƙwaya da kalmomin ba za su ji daɗin ji ba. Wai me damuwarsa? Ya fito harkar siyasa saboda ya ce a zo a gyara. Kuma a duniyancen nan ba anakallahu kaɗai ba ne, yana da cikakken shaidar cewa ya iya wannan ɓangaren, kuma kun gwada shi, kun ga, kun jinjina ya yi. Bari ma abin da ya samu na yabo, nawa ne suka samu? Yanzu idan da zan kulla masallacin nan in ce wane ne yake a irin wannan matsayin nasa, wallahi ni dai ban san shi ba. Ka san shi kai a yau? Dan me yasa mu idan namu ne mu haɗu mu ci mutuncinsa, mu zage shi, mu nuna bai iya ba, amma idan na wani ne gum shiru kake ji? Wannan munafunci ne, ha'inci ne, cin amanar al'umma ne wannan. A nan kasar fa vice president aka samu, cikakken rantsatsen da kakken pasto ne fa, lokacin Muhammadu Buhari. Wa ka taba ji a cikin su ya fito yana kumfar baki? Wa ka taba ji a cikin mu ya fito yana suka? A'a, sai namu ne bai iya ba, namu ne ba za a samu ci gaba a tattare da su ba, amma su nasu gum zaka ji al'amari shiru. Amma idan namu ne, da mu da kai za a haɗu domin a zage shi, domin a nuna bai iya ba. Wannan ba daidai bane cikin al'umma. Amma sai bango ya tsage, kadangare ke samun inda zai shiga. Yau bawan Allah nan prof, da a ce waɗanda suke ‘yan uwansa malamai sun mara masa baya, abinda nake nufi da mara baya, sun gamsu da abin da yake ƙoƙarin yi, ko da alal aƙalli ba su ce a yi shi ba, alal aƙalli ba su nuna cewa za su fito su yaƙe shi ba kamar yadda wasu muka ga ɗaiɗaiku, wannan karan da bai samu damar irin wannan wulaƙancin da munanan kalmomin da ni da na fara ji ban iya jiya ta ba. Mamaki ne ta yi, ina cikin mota kafin na zo, yanzu al'ummar hatta kai irin haka, ai wannan cin mutuncin da kasafi da wannan firicin, kuma a ji daɗi, watakila hai ai raha ai dariya a tura wani. Wai me laifinsa? Saboda mun haɗa hanya da shi a siyasa, saboda ya shigo ɓangaren mu. Okay, before ya shigo ɓangaren ku na kirki ne kenan, kafin ya shigo wannan tunanin na kirki ne kenan, ka ɗauki bayansa. Bawan Allah nan an jarabta shi a zahirin da ake ganin duniyancin ne, ku kama shi akan wannan ɓarayin mana, ku kama shi akan abin da kuka ce yayi ba daidai ba. Shekara nawa yayi yana muku aiki a ƙasar? Kusan shekaru 8 zuwa sama da haka. Ku binciko, ku kama shi a nan mana. Me yasa sai aje ana suka cikin at-ta'nu fi shakhsiyya? Ashe ba mu muke cewa wannan shugabannin sun kai intaha wajen rashin mutunci ba, sun kai aikin ba daidai ba, muna buƙatar nagartattu su shiga ciki? Ashe dama haka za a yi wa nagartattu din a zahiri? Ashe dukkan wanda yake tunanin ya shiga, idan kun haɗa hanya da shi a cikin siyasa, kana da wani jallayin da kowane ne sai ka keta shi. Babu wata al'umma da za ta zama nagartacciyar al'umma matukar babu malamai a cikinta. Wallahi babu ita. Malamai darajarsu daban ne. Malamai Allah ya daga darajarsu. Taɓa malinta da malamai, wannan taɓa miratul anbiya ne. Al'ulama warakatul anbiya.
fa innal anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman wa innama warrathu al-ilm. Annabawa ba su gadar da komai ba, sun gadar da ilimi ne. Dukkanin wanda ya ɗauki wannan ilimin ya koya to ya ɗauki gadon annabta. Ba gaba za ka yi da shi ba, ba hasada za ka yi da shi ba, ka je ka nema ka ji tsoron Allah, wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Idan ka nema in Allah ya so zai baka. Amma yau malamai su ne wulaƙantattu, ƙazamai, abin azaga, abin ayarfa, abin ai musu komai cikin wannan al'umma. Wai kai da kake wannan maganar wa malamai, nawa ka taɓa bashi a matsayin kuɗin da zai karantar da kai addini? Kai yake wa aiki? Kana da kuɗin da za ka bashi? Wallahi al'azim, babu wata gwamnati da ta isa ta iya biyan wani malami a cikin ƙasar nan da abin da yake karantarwa. Yau ina ma take yi? Yadda kake son jin son kuɗi da jin fantamawa, haka su ma suke so. Za su fita kasuwa kuma za su zo su karantar. Za su zo su yi maka kutuba, wataƙila haka gunaguni ba a zo da wuri ba. Ka je kasuwa, shi ma ya je kasuwa. Gosulan da ya rike ka shine ya rike shi, zai zo ya maka kutuba, kai kuma ba za ka iya kutuba ba. In ka ce za ka iya, to za a yi baragada. Lokacin da ake ganin ƙimarsu shine lokacin da an yi rasuwa, limamu wai gatan gawa. To ashe an san yana da rana, ashe an san idan ba a yi wannan gawar sallah ba, an san me aka tanada. Ashe an san da waɗansu ne za su zo su yi sallah, za a yi, amma kai ka sanya za a bubburga wannan sallah ɗin. Nawa ne suke sallah amma suna ne a baka, ko kaki ko kaso, in dai kai musulmi ne ba za ka taɓa yaga riga a yi a yaga da kai da malamai ba. Wallahi dole ɗan juma ne da ɗan jumai, musulunci da malinta a tare suke. Abinda wasu wawaye ba sa fahimta, idan aka ce maka malami a tunaninka, to dole ne ya zama ma'asumi, dole ne ya zama kada ya sake wani aiki na kure da muke ganin sa yana yi. Wa ya gaya maka? Malaman farko su ne sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ma'asumai bane, suna yin abubuwan da su ma na laifi ne amma suna tuba. Yau ya kai dan malamanka a yau a tunaninka sun yi ba daidai ba, ka hau ka dinga cin zarafinsu da yagawa irin wannan. Wallahi kai da babanka ka san ba za ku iya wannan aikin ba. To dan me ba za su ci alfarma wannan rigar ba? Ita rigar santsi ne da ita, idan Allah ya yafa wani zaɓi ne ya ɓoshi. Ka kula da kyau, kada wajen cewa za ka zagi wancan ko kuma za ka nuna fushin da wani malami ya maka, ka zagi abin gabaki ɗaya. Babu wani ɗa nagartacce ɗan albarka da zai ɗauki wannan hanya kuma ya albarka. Ka duba tarihi, ya waɗanda suka yi wannan yakin ya suka ƙare. Duk ƙarshen mai irin wannan ba za ka samu ƙarshen sa yi kyau ba. Idan har ba kai wa malamanka addu'a, musamman a irin wannan ƙasa da muke ciki ta Najeriya, wai addinin musulunci ake yi ne? Daga bital malu ake ba su? Ko kuma kana da wani tsari a masallatanka ko a society na unguwa da kace ka sa musu wani monthly salary da kake ba su? Waye zai haka? Sai ma zagi, sai ma cin mutunci, sai kaza sai kaza. Wannan ta sa dole su ma suke nema domin su kare mutuncinsu, amma a hakan ba su kubuta ba. Lalle sai mun yi wa kanmu karatun tanutsu. Irin haka dole zai nuna waɗanda suke da shirin tunani mai kyau dole su ja baya, domin ga irin yadda ake ƙazantar da al'amarin. Babu wanda ya fi ƙarfin zagi, babu wanda ya fi ƙarfin a ci mutuncinsa, wai fa ba don komai ba, saboda ya ce bari a fito mu gwada a gyara. Cewa a fito a gwada a gyara shine laifi? Shin dama haka siyasan take a tunaninku? To tir da irin wannan siyasa, tir da irin wannan siyasa, amma tir da zami da ita, tun da har muka yadda muka ce larura ta bamu dama a mulke mu da wannan tsarin constitution na demokradiyya, to kuma dole kai haƙuri a samu nagartattu ɗaiɗaikun da za su shiga su gyara. In ba haka ba, ɗauke-ɗauke yanzu aka fara shi, zub da jini yanzu aka fara shi. Dama su waɗanda suke asararru ba nagartattu ba, abinda suke so a koda yaushe kada waɗanda suke da nagarta su zo domin gyara wannan al'amari. Amma in ba haka ba, menene amfanin wannan al'amari? Ubangiji Allah ya ganar da mu, Allah ya farkar da mu daga wannan dogon bacci da muke yi. Amma shakka ka sani, shi naman malamai guba ne, naman malamai guba ne. Ba ka ci ba, ka jira ka ga ƙarshen ka, ka jira ka ga yaya Allah maɗaukakin sarki zai yi da kai, matukar baka tuba ka daina wannan al'amarin ba. Ba ma'asumai ba ne, suna laifi, amma kuma suna da rigar alfarmar da Allah ya yafa musun da dole sai ka yi taka tsantsan wajen mu'amala da ire-irensu. Allah ya ganar da mu. Allahumma amina fi awtanina wa aslih a'immatana wa ulata umurina. Allahumma man arada biladana bi khairin فوفقه بكل ما تحب وترضى ومن أراد بلادنا بشر فرد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا عليه يا رب العالمين وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.